Assalamu alaikum yan arewa. Assalamu alaikum yan arewa. Ga wani sako mun ka zo isarwa. Sakon nan namu ne daga al'ummar arewa. Masu mulki da mabiya duka ne hadawa. Yan siyasa da masarauta da talakawa. Malamai har da yan kasuwar arewa. Musulmi Kirista babu warakuwa. Iyaye har da kuma su tarbiyyar kulawa. Haka masu noma da masu kiwatawa. Ina za mu kwana, ina za mu je. Ina za mu je, ina za mu kwana. Wayo, wayo ni wayo. Wayo arewa. Ina mafuta arewa madau aniya tin gyara musamman fita da kanmu abatun ilimi kusan an bar mu baya abatun kasuwanci an bar mu baya abatun cigaba an bar mu baya ina mafuta arewa yo yo arewa. Hausa Fulani yake cewa amma ku na kasa ganewa me yake faru muna kashe yawa ku dakata kuje ku so mu ba tunan mu a gaji muke damu yan arewa ne kun ga ta danci a arewa ne rashin kishi a arewa ne kaskanci a arewa ne har ma muna funci a arewa ne mu dakata da zage shiwa gabani kuma ku tausayawa masu rauni arewa mu farka tashi da marmaci munci yan arewa wai me yake faruwa ne wai me yake faruwa yake faruwa ne an saka mu kuka wai yake faruwa an saka mu kuka tashi da marmaci munci yan arewa wai me yake faruwa wai me yake faruwa zamu farka mu gyara zamu dela kuka me ya faru ne arewa marce bubun arewa ya sike zubewa daukakar arewa tana ta dakushewa cigaban arewa yana ta durkushewa matsaloli yau sun da baibai arewa garkuwar mutane ana ta sungumewa masu bindiga dadi na ta karkashewa dan fashi makami hanya suke tarewa matsala ta fyaɗe tana ta addabarwa yara yan kanana har da su akewa anewa masu aure har da zanwarawa injifa ya wuce kanka yau arewa ya fada kan wani ka babu mai kulawa ina za mu je ina za mu kwana masalar barana da da'addabar arewa yara kankana a sune ake zubarwa shekaru du wasu na gaba su kaiwa tituna suke bi da yawa ana kadewa ana ruwa da iska gutsu ba wurin fakewa in zazzabi ya kama su babu mai kulawa ga gishi da yunwa abinda tausayawa ma sakacin iyayensu ni nake danewa ya zan ciyar da kaina in kasa ciyar da dana ina za mu kwana ina za mu ci yanzu yan arewa muna cikin talauci mai yasa hakan ne muna cikin takaici babu ayyukan yi matasa aikin su bacci sannan ukanana an bar su an raina yanci yan arewa mu farka garuwa kan miyaci hasada da gasa su ne suke karye zuciya matsalar arewa damuwar arewa gaskiya yan arewa hakan gabai manna rana ina za mu je ina za mu kwana kasuwanci
yan arewa mai yake faruwa abin takeici yadda fara shike hawa hawa abin misali lokaci na asimi yayi zuwa in sai sanin ka fara shi ba tausayin yan uwa da masu boye kayan abinci sai yayi hawa da mamaki a arewa abin takeici ya amma kadan suke murewa abin takeici a aiki ba a duban da cewa abin takeici har ma ofa ke saidawa abin takeici sai kashin dankali ya rewa ina za mu je ina za mu kwana in mun mallakin namu ne yan arewa kuma kowa namu ne yan arewa shugaban namu ne Peto General Shima Damuni Ga Akaunta General Shima Damuni Shugaba na custom Shima Damuni Na immigration Shima Damuni Shugaba na sojoji Shima Damuni Hakana Chief of Staff Shima Damuni Minister Sharia ba Shima Damuni Ga Minister Saro ba sana ilimi shima damu ga minister kudi ma jama ta muce ga minister ta jun kai jama ta muce duba minister Abuja shima damu ga director planning shima damu shugaban yan MPC shima damu mu muka mai da dama faru muke kuka ne mutan arewa me faru muke kuka ne mutan arewa ina za mu je ina za mu kwana yayin da kai jinanin kayyar ka aikata to kai shirin ka rushe dubun jama'a a yau da zaman ta kusa da kai shine nasarar mu yau idan ta baci al'umma sun baci ilimin diyar ka ba ta mafi inganci dan gyaruwar ta ne samun sassauci dan yin ta baci al'umma mun baci mata su daina talla ai bai kama da su ina za mu je ina za mu ina junan mu ya aje mu waje ne ina kin kaje can kai ma kana kin inje hasada da kashin juna ina an kaje gashi mun dausake su wasu kasun tsallake are wajidan mu ne mun bar shi an hallake kuma ni ne da kai mun kai wannan sake ina za mu kwana ina za mu kwana ina za mu kwana ina za mu kwana mun karo she gidan ka fadan ina za mu kwana dan arewa mu bar raina juna matan arewa ku bar raina maza mazan arewa ku bar raina mata ina za mu je wai ina za mu je ngalin da muka
shiga yau wani shi yake razana ni da arewar mu kai dadi ko auna ma auni ga zaman lafiya noma da muna da rani yanzu ko babu duk muna cikin nokusani da ace kun tsaro a arewa ni ne yake ni ja mu kai matakin da ba ai zatan za mu kai ba ina za mu je kana ina za mu kwana mafita ta gyara kawo da jita jita tagin shugaban ne kasa ya kanna kasta addu'a yana ce ni musu maza da mata ko kuma shugaban ne ku sarkake zukata duk daren da diwa karagar kuna barinta ko gyara ya sani haka ma idan ya bata ni waiwaye mutuno sani na magabata mu aje san kai da baci arewa minginata ina za mu je ina za mu kwana to ya kamata ni waiwaye adan tafiya ni balansin a bangaren fadin gaskiya inda gwamnati ta yi kokari mai dan bibiya sanda ta zo muka daina jin amanna kiya anye barna baitin malin Najeriya me faru gyara an dauko ya tsaya kan arewa miwa kanmu ne tambaya inda san zuciya ba a zaman lafiya gama gamai a arewa da dama a arewa masu kudi a arewa da dama a arewa gasara kai a arewa da dama a arewa malamai ma a arewa da dama a arewa yan kasuwa ma a arewa da dama a arewa da yan siyasa na arewa da dama a arewa gwamnatin ga ta duba arewa da dama a arewa dogaran kai da hadin kai kishin kai a arewa shi zai gyara arewa Tuenda ten, tuembal ten, jama ade waila Enen ko eme, en kafda, en koshi, kona fata Lendi na ajeriye ko moya ande wala bono waila Barki alla to en kabe jode jambo de kodo me dunia Kofi isa le dubi e dubi wakati jahili Jode hanjung warje kulum se haure mingondiri Durobe e demobi kumo e fatay moyi Hunde den wona yi sai dai du'a ce ma be ho inai ha jo de jam jama'a re jo de jam ai